An ba da labarin wani sarki wanda ya taɓa yanke dokar haramta wa mata sanya zinariya da sauran kayan ado da kwalliya. Sai matan suka yi biris, suka ƙi bin doka, suka fara ƙorafi, suka yi tawaye, kai daga ƙarshe ma sai suka ƙara yawan kayan adon jikinsu fiye da wanda suke sakawa a baya. Sarkin ya shiga rudani, ya rasa addini, don haka sai ya kira zaman gaggawa na manyan masu bashi shawara. Sai suka fara muhawara, wasu suka ce a soke wannan doka don amfanin jama'a, wasu kuma suka ce a'a, soke wannan hukuncin yana nuna alamar rauni ne da tsoro, dole ne mu nuna musu ƙarfinmu. Sai kan mashawartan ya rabu gida biyu, masu goyon baya da masu adawa. Daga nan sai sarkin ya umarci a kira masa wani babban mai hikima a garin. Da ya zo aka bayyana masa matsalar. Sai mai hikimar ya ce wa sarki, mutane ba za su yi maka biyayya ba idan har kana yin tunani akan abin da kai kadai kake so, madadin haka kana buƙatar ka yi tunani akan abin da suke so. Sai sarki ya yi masa tambaya, to me ya kamata na yi, kana nufin na janye hukuncin kenan? Sai mai hikimar ya ce, a'a, amma ka fitar da sabuwar doka. An hana kyawawan mata sanya zinariya da sauran kayan ado, domin su ba sa buƙatar ƙarin kayan ado. Amma an ba da izini ga munanan mata da tsofaffi su yi amfani da su, domin suna buƙatar su wajen rufe muninsu. Sarki ya sa a yi shelar wannan sabon hukunci. Cikin dan kankanin lokaci, sai matan suka daina sanya zinariya da sauran kayan adonsu. Kowacce ta fara ganin kanta a matsayin kyakkyawa wacce baya ta buƙatar zinariya ko kayan ado.